Assalamu alaikum al'umma, barkanmu da waye gari. Duba da za a ga kun jima ba ko fita ban ba daga cikin gida. To ina so in dan ba mu haƙuri ne a takaice akan wannan abu. Mutane musamman mutanen gari, ta Allah a yi haƙuri. Wallahi ban faɗi wannan dan ɓata wani sana'arsa ba, ko dan wani ya so ni ko wani ya ƙi ni. Duk na san za a samu wannan. Duk wanda zai faɗi gaskiya ya san abin da zai biyo ba. To wa'annan duk da kowa yake ta wannan bai kai bai magana, wannan dalili ne. Kun san in zaɓe ya to sai ga wanda bai kai ba ma ya zagi shugaban ƙasa. Ba komai, wannan ɓarin duk Allah zai kula da shi. Duk wanda ya sharri ya san me zai tarar, duk wanda ya faɗi alkhairi ya san me zai tarar. Ni dai Allah ya sani har na gama maganan nan ban kama sunan wani na zage shi ba. Wanda na kama sunansu misali ne da abubuwan da suka faɗa. To duk wanda ya san ya kama sunana ya ƙazafi waye wannan, dukkan kowa ya damu, kowa ya baccinsa da ido biyu. Allah ne zai kula da wannan ɓarin. Ni kuma abin da na faɗa wannan gaskiya ta ce da na santa, kuma mutane ku yi haƙuri, kar ku ga na faɗe ta gatsal. Wallahi duk biyun da na kama sunansu ba wanda ba mu taɓa zama da shi personal akan maganar gyaran masana'antar nan ba. Mun zauna da shi Alim, mun zauna da Falalin. So na lura personal mun yi magana nan, na lura abun ba zai kai ga a gyara ba ne. To gara mu an karar da mutane, an yi da Ciroki, an yi da wani manyan 'yan fim sun fito suna neman taimako, duk an yi da su ana ƙaryata su. So gara mu faɗa mutane gaskiyar magana. So a yi haƙuri da wannan. Sannan ita kuma wannan mata, mu da diyayyen nawa dai da ake ta gani muke ta abin nan, mun yi decide in dai harkar fim ce, abinci ne yake kawo ta nema ta ci. To farko mun ware mata naira miliyan 2 ta je ta fara jari kafin mu ga me Allah zai yi. Za mu ba ta naira miliyan 2 ta je ta ja jari mu ga me Allah zai yi. Sannan hiya an da wani taimako za mu dinga mata. Yawwa, wannan in dai abinci ne ke kawo ta masana'antar nan, neman abin da za ta sa a baki. Allah ya ba mu tsawon rai ya kuma ci gaba da dafa mana, za mu kula da nan ɓarin. Sannan kuma duk wanda yake ganin me ake cewa, kaman ɗazu ana ta turo min da bidiyo fati slow. Fati ta ɗan jima a masana'anta, don lokacin kinkan da suna tana ciki. Duk wani abin da Fati take yi ba wani abu ba ne ba, in mutane sun kalle shi ya yi kama da abubuwan da ya kamata a ce tana buƙatar, kamar yadda na bibbi maganganun ta furta tana buƙatar taimako. To ita ma wannan maganar ta ja mata a zo a karɓa mata, a yi kwamitin da za su karɓa mata miliyan 1 su san sana'ar da za su ɗora ta a kai. Ni na yi alƙawarin zan ba ta miliyan 1. Maganar da ta yi kuma in tana ganin me ake cewa ne, ita ma Allah zai kula da wannan maganar. Amma ni ba wani abu tsakanina da wani abun nan, kowa ya baccinsa da ido biyu. Wannan duk abin da take, ni na fi tunanin kaman abu ne, tunda abu ne na rashin ban dai sani ba, amma ita mai bi ta iya bayani da kanta. So ni zan ba da miliyan 1, ita ma a je a nema mata jari ta yi. To Allah ya ba mu dacewa, duk inda muka shiga Allah ya riƙo da hannunmu. Kuma ina fatan jama'a da masoya da waye mu fawwala wa Allah rayuwa. Ni dai a yi haƙuri da ni. In dai gaskiya ta zo ne matsalar, ban san da nake faɗar ta ba wallahi. Kuma kar ku yi tunanin gobe ma ku ji, duk da dai yanzu na san ni ba ɗan Kannywood ba ne, dama can ba ɗan Kannywood ba ne. Kawai dai mutane suna mana kuɗin goro da su muna ɗauka. Tunda me diyayyenmu a ciki, 'yan uwanmu a ciki, amma ni ban fito daga nan na fito sai na gefe Amin. So kaga ba da ita nake makalewa ba, kawai dai za a yi Kannywood ta jama
maganganu, ko ka je nema aure ka ga ana ta rigingimu, kuma wallahi ni ko auren mutum na je nema aka ji ni ga inda nake aka ta tiki aka hana ni, wallahi ban taɓa jin haushi ba. Hasali wanda ya yi wannan ma burge ni yake, don ganewa ne oke ashe mai tarbiyya na zo ɗauka, ko a ce ai mawaƙi ne kowa ya, wallahi ina mugun jin daɗi. Kawai zan tsaya in miƙa wa Allah lamarin, sai ka ga har sai ya wanke ni kuma an bani auren. To alhamdulillahi, duk wanda zai faɗi kuma wai ya ce wai ya san rayuwa ta yadda take ciki shekara 5 a Kannywood yake, ƙarya yake, kowa bai sani ba. Shekara 5 zuwa yanzu ba wanda ya san yadda nake rayuwa a Kannywood. Abokaina an san su, duk ba wanda yake a cikin Kannywood, su suke bi na su je nan. Wannan na ɗan baku ne kaɗan daga ciki, in ma wani zai iya fitowa ya ce kaza ya ce kaza, kowa ƙarya yake faɗa, ba wanda yake faɗan gaskiya, kowa yana faɗan san ransa ne saboda magana bebi ta yi ɗaci. Kuma wanda ya ce na ce duk matan Kannywood in za a sa su a fim sai a duk ban faɗi wannan ba. Kowa ya koma, in dai mutum ba a cikin rashin nutsuwa ko fushi yake saurari magana ta ba. To wannan ma dai duk ya wuce, dai mun ba da haƙuri. Allah ya kiyaye, Allah ya kare na gaba, Ubangiji ya shirya mu, ya shirya masana'antar, ya shirya al'ummar musulmi, musamman matasanmu. Allah ya ba mu shugabanci na gari, ya kare mana ƙasarmu, ya kare musulunci baki ɗaya. Thank you all.